mana waga. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abbas Muhammad, kuma ni dan Najeriya ne sannan kuma cikakken Bahaushe. Tabbas ni ne na yi wannan postin din da kaina ne. Postin din na ce na yi bakin cikin kasancewa ta Bahaushe a rayuwata. Wannan kuma postin din na yi shi ne bisa wani ɓacin rai da ya same ni ya sa na yi wannan magana, wanda daga baya kuma na sami kiraye-kiraye daga gida da 'yan uwa abokan arziki suka nuna idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa, na koma na ji na cire wannan post din na zan yi magana ta. Kawai dalilin ba zai wuce wannan cin duniya na abokai ba. Ni dai duk wanda ya sani ni a rayuwata gaskiya, idan ka cire iyaye, ka cire 'yan uwana, ka cire addini na, to babu wani abu da nake so irin aboki. Ina matukar kaunar abokaina, tunda in dai kaga wani abu da ya hana ni bacci ko kuma na ji na sa a karkarina inda zan kwanta ina tunani, to sha maka Allahu bata wuce matsalar aboki ba. Dan daga lokacin da na san wani aboki na yana cikin matsala, ko mai aure ko gauri, musamman ma wanda yake da iyali, ko ina zuwa in kwanta da abin a raina, muddin a lokacin ba zan iya taimaka masa ba. Ba cikin irin wannan wani abokin wanda na fi amince masa fiye da kowa, mun yi zama da shi kusan shekara 10. Duk wanda ya sani, in dai kaskatsan sani na sati daya, to sha maka Allahu wannan abokin dole sai ka san shi a cikin rayuwata. Amma duk tsananin waɗannan shekarun da aka yi, sai daga baya na fahimci ba ni da makiyi kamar sa, wanda ta kai ta kawo kuma babu wani dalili da ya kamata a ce yana ƙina da shi, babu shi, tunda ni kyautata masa nake, alkhairi nake masa. Kwarai zan iya baka labari, zan iya a takaitan baka labari. A takaice dai da yake a unguwar kakanni na taso, to ka san unguwar kakanni tana hada jikoki iri-iri. Wasu sometimes za ka ga ba abutar makaranta bace, ta unguwa ce, kuma duk za ga unguwar kakanni an saba irin wannan a zuwa ajiye jika, wani ma shi kenan ya zama dan unguwa. To muna 'yan matasa haka, akwai wani gida da ake sai da irin wainar fulawa. Muna yara haka, amma dai an tasa, inda lokacin mutum yana sana'a, ya sanya sana'a ya nemi kuɗi, sai na je zan siyo wainar fulawa a gidan. Sai na samu kanin babarsa a gidan yana hirar an zo an zuban musu da jikoki a gidansu, an ɗora babarsu wahala, kuma wahalar ma a kansa take. Ya tsani yaran, ya tsane su saboda baban yaran bai rike masa yassu hannu bibbi ba, da bakin cikinsa ta rasu, saboda aka baya ƙaunar 'ya'yan. To sakamakon wannan ni kuma tunda a gaba na aka yi magana, kuma ina ganin shi, na san shi a unguwa, kawai kuma ina yawan ganin sa da maganar, ina ganin ni ma a gidan kakannin nan nawa nake, amma ni ba a taba cewa an tsane ni ba. Asali ba wani tsayawar da ba a yi min a rayuwa a wannan family din ba, ta wajen karatu na wajen menene, ba abin da ka nema ka rasa. Sai na ga shi kuma ga wani, shi a gidan kakannin nasa ana cewa an tsane shi. To sanadiyar haka kawai sai ya zama abokina. Ina yawo da shi a lokacin muna tare a tun ina shiga da shi cikin mutane. Yake ka san yadda ɗabi'ar mutane take, komai an fi na son zuciya. Wai idan mutum ya ga cewa ya fi ka riga mai kyau, ko ya fi ka gata, ko shi dan wani ne, za a ga ana irin wannan nuna tribalism din, ba a son mu'amala da kai. Ina yawo da shi tun lokacin da idan mun je waje da shi ba a iya ba shi hannu, ka gani. To amma tun da ni Allah ya yi haɗa jinina da shi, kuma ni ba na raina mutum, har ya kasance ya miƙe ya warware a rayuwa, ya san ina ya dosa, muna yin abota da shi. Dan ba wanda za mu yi mu'amala da kai ta sati ɗaya a ce baka san wannan abokin ba. To wanda kuma daga baya alamu suka zo suka bayyana, ni kuma ba ni da kwankwararren maki mai hatsari irinsa, kuma babu dalili. Sannan kuma duk lokacin da ya shiga wata masifa ta rayuwa ko yake neman wani taimako, a duk duniya ba shi da wanda zai nema
ya je ya tsaya masa sirri. Haka zalika amma wani uzuri ya raba mu da shi, na tafi wata sabgata ko ya tafi tasa, duk inda ya ji ya dawo sai ya nemo ni inda nake ko kuma ni in nemo shi. Asali ni cikin abokai na ba wanda nake zuwa inda yake su suke nema na gaskiya, sai dai kuma in majalisa ce ta hada, amma shi da yake unguwan mu daya, in bai neme ni ba ma zan neme shi. To amma da aka nutsa rayuwa ta yi nisa, abubuwa suka dinga faruwa. Wasu sometimes suna samu na ko mace ko namiji a ce mun wane ya ce kaza kaza, ya ce kaza a kanka, to already ba na ɗauka. Kawai saboda na san matsalar mutane a rayuwa, idan aka ga wasu sun haɗe kansu suna abuta ba matsala, za ka ga wasu suna ƙoƙarin sai sun shiga tsakanin. Kuma sannan asali a yadda yake nuna min a zahiri babu wani abu da ya kama da zai zalunce ni ko zai cuce ni ko zai abin nan ne. Ko da na ji abin an gaya min ko a kaina ba na kawo shi, kawai inda na ji maganar haka nake barinta. To lokacin da abubuwan suka fara faruwa, akwai lokacin da na taɓa siyan motar hawa Hennessy, to saboda haka baya nan na je na siyo. Da ya zo sai nake gaya mishi na ce Allah ka ga motar ɗazu da na je na siyo. Da ya kalli motar ya ce gaskiya ne, sai yake bani labari ai akwai wani da ya sani shi ma ya taɓa siyan ya siyi irinta. Sai nake ce mishi ai ka san yanzu ana yayin Hennessy. Kawai sai ya kada baki sai ya ce ai shi wancan tasa sabuwa ce, kaga tawa kenan tsohuwa ce. Amma wallahi la'azimu a lokacin ban kawo komai a raina ba, saboda akwai wasu maganganun da idan ya yi min kawai ina ɗauka kawai iya tunaninsa ne. Tunda misali na fi shi wayewa, na fi shi abubuwa da dama a rayuwa, na fi shi hankali, ka gani. To saboda haka tunda na girme shi ma, idan ya yi abu kawai lokacin na ɗaukan daidai tunaninsa ne su yin watsar da zamani. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da na siyo wani mashin da aka yi yayin shi a Kano a Najeriya, Kano, wani shi abba gida na siyi mashin din nan muna hawa. Da inda zai je yi mun magana in je in kai shi, muna tare da shi zai tudu ko kullum tun da shi ne amini na. Sai aka zo wata juma'a aka sace mashin din a jan bulo kofar shago na. Juma'a sai wata juma'ar aka shiga lockdown, kaga sati ɗaya kafin a shiga lockdown a wannan time din aka ɗauke min mashin din. Babu wanda na fara kira a rayuwata na gaya masa sai shi, amma da ya daga wayar na gaya masa kaji abin da ya faru, kawai ya ce to yanzu a nan kofar shagon, to zan kira ka. Ba Allah ya kiyaye ba kuma bai san bai kashe wayar bai, yana zumuɗi ya sauke wayar. Kawai ya ji a ya furta ko a zuciyarsa zai yi ta fito fili, na ji ya ce alhamdulillahi an satan mashin, amma shi ya yi hamdala, ya ji daɗi. Amma duk da haka kawai nake ganin kamar kunne na ne ya jiyo min ba daidai ba, ko kuma wata magana ce ta daban na bar magana. To sai daga baya abubuwa suke ta fitowa marasa daɗi. Yanzu idan muka yi magana da shi na kuskure ya fahimci cewa ina cikin matsala ko rayuwa ta ɗan canza, wannan karin ba a ku samu ya ɗan yi baya, to sha maka Allah ku zai wanke kafa, zai tafi wani wajen da ka san rayuwa za a ga akwai wanda kuna jituwa da su, akwai wanda ba ka jituwa. To zai je ya juye masa sirri na kowane iri, ya ce ai wane ta ƙare masa, sannan duk abin da nake kulla ba na koyi masa, ko menene ya san nawa. Sannan haka zalika na zo na yi accident da ita wannan motar da ya ce tsohuwa ce, ta wani ya sai sabuwa. Kuma misali kaga mota idan mutum ya saurayi, za ka ga ana yin mota ne don ka kula 'yan mata, ko a hanya ne mutum sabon yin mota ne da ya yi mota zai yi wancan lalazi mutum da na yi mota ta. Idan ka ganni da mace a ciki wacce ban santa ba, to wallahi al'azimu ko tasa ko ta wani abokin, musamman ma dai shi, ni ba ma wani abokin da ya taɓa yi min waya in dai ba na manta ya yi min maganar ɗauko mota mu je gun wasu ba sai shi. In dai ka ganni da macen da ban santa ba a mota, to shi budurwarsa ce. Amma da ne accident shi ne ya ɗauki kafa. Misali ne ina cikin gari wajen gidan sarki unguwanmu, na je wajen gidan 7 Up can Maiduguri road, na je na yi accident.
sabida wajen gidan 7 up na je ne accident. Kaga mota ta aka kai ta Kumbotso police station, amma ni ina zaune ina daukan jaji na kashe mutum a mota, na taka wani ya mutu, shi kuma ya dauki mashin ya tafi har Kumbotso police station, ya ji yana binciken mota ta, ya zo yana faɗa a unguwa ya je cikin mota ta ya ga takalmin mace a ciki, mata da ɗiba na tafi na je ne accident. Wanda kuma idan matan na ɗiba shine wanda a duk duniya zai sani, ba wanda zai san me nake yi a rayuwata wanda ya wuce shi. Sannan suka zo suka duba ni, da yake gidanmu inda na zauna ina karɓar masu jaji, akwai banɗaki toilet wajen hanyar waje. Yara ko wani sun duba ni ya fita sun mun jaji, sai wata tana toilet din ta ji yana cewa shi bai ma sanya akai ni na mallakin mota ba. Ko lokacin shaguna na 5 na ɗinki, to ka san kuwa mai shago 5 na ɗinki ko buhu nake ɗinkawa ai zan siyo mota, amma yake faɗan wannan. Wasu abubuwan ba za su faɗi ba, amma da kura ta kai bango ta sanadiyarsa wallahi tallahi bakin cikin abubuwan da ya dinga min da suka tashi, wallahi na naɗe kayana na bar Najeriya, yanzu haka ba na Najeriya. Amma duk da haka saboda bala'i, saboda ƙiyya, kuma kafin na bar Najeriya sai da muka kirawo shi da munafunci aka tsuye shi a gaban waɗanda yake kai magana, suka dinga yi min recording din duk abin da yake faɗa. Lokacin da zan bar Najeriya ina da shago a Jan Bulo, kawai sai na yanke shawara tunda abubuwa sun canja, kawai na bar ƙasar, kawai na rufe shago, na kirawo wani na ce zo dan abin da ne a shagon ya siya shi ya je ya ci gaba da yi. Saboda haka sai shi munafikin na ban gaya masa ba, tunda lokacin komai ya bayyana, ya dinga ɗaukan kafa yana zuwa can ya je ya gani a rufe. Sai ya kira ni a waya kwana 2 ba na ina na ce masa ai ban je shago ba, na ce ban je ba. Da ya gaji sai ce ai kai baka zuwa shago ni, na ce eh wallahi ina gida. Me ya faru? na ce a sai ka zo mun yi magana da kai. Wallahi yana wata unguwa mai nisa, amma da yake yana son ya ji me yake so ya ji, ya ɗauko mashin ya taho ya zo ya ɗauke ni, muka fita muka je muka zauna inda za mu zauna muka yi magana. Ya tambaye ni me ya faru, na gaya masa na ce wallahi tafiya nake so zan yi, zan bar Najeriya. Lokacin ba Saudiya nake son zan tafi, sai lokacin corona passport din Najeriya ba a tashi da shi, sai a lokacin aka ce mun to tafi Nijar, je ina da hanya a yi min passport na Nijar zan iya tashi da shi. Sai na karkata na ce to bari mu wannan, sai na gaya mishi na ce wallahi barin kasar zan yi. Bai ban shawara ba, bai ce min Allah ya taimaka ba, kawai ya ji abin da na gaya masa, muka taso muka tafi. Lokacin shi ya dauko na a mashin din shi, ya zo ya ajiye ni, na shiga gida, shi ma ya tafi gida. Amma a daren ni bai ce min komai ba, amma ya ɗauki waya ya kira wani yake gaya masa ai wane kwa ya gaya maka ya rufe shagonsa. Ya ce bai gaya masa, to ai yanzu wane ta kare masa, ba shi da komai, ya tsiya ce wane ne. To shi wancan wanda aka kai masa duk sai rukudin don komai da komai. Dalili ko kwaya ɗaya ne, shi ma abokina ne, amma irin abokin majalisa ne. Ka san akwai aboki wanda za ka iya mu'amala da shi, wani kuma sai a majalisa ake haɗuwa wajen hiran ku. To wancan wanda ya kiran asali abokin majalisa ne, in an haɗu amma ba zai neman ba ma kullu wata mu'amala da shi. Saboda haka wannan producer ne na wasan Hausa, to haka yana yan harkokinsa, mutum ne mai alheri. Da azumi yana yi musu girkin abinci su je gidansa su ci. To saboda haka suna zuwa duk azumi a je a ci, a zuwa ba ni labari a ce ai wani ya haɗa mana shan ruwa, ni kuma ban taɓa zuwa ba. Dalili ni in dai akan abinci ne ba za a yi mun tarko ba. Don ko fati na je, duk girman fati ko a family na aka yi fati, ba na cin komai a wajen fati daga ruwan roba sai lemu. Dan da abin da nake gani me abun zuwa ina da babun cin abinci ko kaza. A lokacin idan na je da akwai restaurant din da zan je, idan na bada 2,000 da kaina ma zan ɗeba abincin ana a Kano ci.
idan kuma kazan zan siya na je aka yi min haɗin 2000 da lemo da komai da fura, ban isa na cinye haɗin 2000 da safe sai na ba wa yara. To kuma Allah ya wadata ni da sana'a ta kuma ina samu. To saboda haka shi yasa ni sabgar abinci babu ni a cikinta, suna ban labari sun ji. To saboda haka a lokacin sai aka fara indiyan hausa, lokacin da aka fara fassara, kuma sannan lokacin harkar plate cd ta ɗan ja baya, sai kasance za ka iya tunawa lokacin harkar fim ta najeriya ta ɗan ja baya, sai kasance wancan da suke zuwa gidan shi suna cin abinci rayuwa ta canja. Sai ya zo ya sami ni yake biyan wallahi yanzu wani yana cikin wani yanayi, talauci ya kadandane shi yasa ba a son mutum ya yi aure bai canza ba wayo. Ni kuma a'a, tunani na irin wayannan maganganun yana zuwa yana gaya mun ne saboda ya san ni in dai na ji ina iya cin bashi, na rantsi da Allah akan aboki ina iya cin bashi. To a lokacin ma abin da ya faru da ya zo ya gaya mun, lokacin tela ne ni, irin kasan farkon azumi tela kuɗi ba sa zama a hannunsa, aiki ake ta kawowa, amma an baka kuɗin kayan aiki za ka siya a yi aiki, sai ya kasance babu kuɗi. To lokacin zan siyo mahaifiyata kayan abinci na azumi, sai na ce to sai na je na siya har da wannan abokin nawa, shi wannan munafikin shi ya je ya kai ni gurin wani, na ce kuna mu'amala da wani mai abinci ka kai ni shi, ina son zan siya abinci, kuɗi na ba su kai ba, na cika daga baya. Ya je ya gaya masa, na lissafa abin da nake so, aka bani buhun shinkafa guda 2 da waye da sauransu, na ba da kuɗi na ce zan cika, ina ji 12,000 a lokacin, na ce in azumi ya ɗan yi nisa zan cika, na ɗebi wannan kayan abincin har da na wannan shi abokin na wanda aka ce ya ɗan shiga cikin wani yanayi. To saboda haka shi wannan bai san ma wa zan kai wannan ba, kawai ya ce na ce ma babata zan siyo, to na siya har da na wancan abokin namu. Saboda haka sai na ɗauki wani abokin namu daban, muka tafi gidansa, muka je muka gan shi, muka kai masa kayan abinci, ya ji daɗi, muka zauna muka sha ruwa. Tun daga wannan lokacin sai ya zama kuma aminiya. Na gaya mishi na ce aka daina zama a gida, ai bai kamata kuma dan ana abin nan ka ta zama a gida ba, ka dan dinga fitowa ka cikin gari, ko hira ne a yi za ka tafi ka dan samu kona na biredin safe ne ai za a rage shi, kenan sai muka zama abokai. Ƙarshe har komai ya warware, ya dawo cikin gari da iyalinsa, muka ci gaba da abuta. To wannan wanda abutanmu ta fara bisa alkhairin da na yi masa, shi kuma wannan duk abin da na yi, kuma abin da zai ƙona ma rai, ƙaddara a ce abin da yake zuwa ya je ya faɗa gaskiya ce, to sai a ce babu laifi. A'a, ba wani laifi na aikata fa, ba wani abin nan ba, kawai shi duk abin da nake yi sirri na, nake cikin matsala kowaye shi zai je ya kwashe ya tafi ya je ya gaya wa burinsa a ce na tsiya ce yanzu ba da komai. To irin waɗannan abubuwan suka zo suka faru. Ƙarshe da wannan ya gaji ya gaya mun, ya samu rikodin, na ji maganganu babu daɗi. A lokacin nima na zo zan yi producing din wani fim, na kirawo 'yan fim, muka zo muka ɗan yi mitin, za a fita aikin na gabatar musu da script dina. Muna gama mitin din sai shi wannan munafikin ya zo, sai ya ganna ana ɗan wawwatsewa an sa abinci, ya aka ni ce ai yau na yi mitin ne da artist dina da zan fita shooting din fim din nan. Kawai sai yake cewa ai kai ne ka ƙi ka yi, kuma labarin nan naka mai kyau ne, ya kamata ka fito ka yi. Ya ƙara mun ƙarfin gwiwa, na ce insha Allah wannan karan za a yi. Amma wallahi muna barin wurin da shi, sai ya kira shi wancan abokin nawa mai harkar fim, ka san kuwa wani zai shirya fim? Ya ce a ban sani ba wallahi, bai gaya ma, saboda ba shi maganar da nake yi da munafikin ba wani mahaluki da nake tattaunawa da shi. Kaga dai wancan harkarsa ce, shi ya kamata na sa a ciki, amma ban sa shi ba, shi na gaya masa. Sai yake ce masa to aikowa da zai shirya fim akwai matsala, zan zo mu tattauna. Akwai matsala? Ni bai gaya min akwai matsalar ba, ya ƙaran ƙarfin gwiwa, ya kamata ka shirya fim din nan yayi kyau. Sannan ya kira wani yana gaya masa akwai matsala. Kai akwai wata ƙawata Maryama
zan kama suna. Tun irin soyayyar yarinta muka yi da yarinyar ƙarshe, muka zama kamar 'yan uwa. Iyayenta sun san ni, kai hatta yayyanta da gidan miji sun san ni, amma na rantse da Allah sai da ya shiga tsakaninmu da ita. Ta zo ta bani ajiyar kuɗi 100 na ji ko da 50 ne, na karɓa. Na manajan shago na wani yaro Ali, na ce mushi kai zo, Maryama ta bani ajiyar kuɗi 150 ka zama shaida. Yaro ya rubuta komai da saboda da shi ne manaja na. Ina mutuwa iyayena za su zauna da shi, wani da yake ciki. Shi kuma wannan shi ma na ɗauki waya na kira shi baya na, saboda na san ina faɗuwa ina mutuwa mahaifina zai nemo shi ya ce to kai ne aminin wani, saboda haka me yake shiryawa, wa yake bin sa bashi, wa yake bi. Na san sai an yi wannan, sai na ɗauki waya na kira shi na ce ka zama shaida, Maryama ta bani ajiyar kuɗi 150. Ina gama wannan rubuce-rubucen ma a cikin kuɗin nata ma na sassallami yara aikin da suka yi na ranar na satin na a cikin kuɗin, tun da dai akwai wasu a banki da in ta zo za a ɗauka a bata. Amma wallahi yana kashe wayar nan, shi da na ce ya zama shaida, yana kashe waya sai ya kira ta, saboda ya san ta tabbin na sun haɗu. Ban ma san ashe yana da lambar ta, yana kewayawa ya je su yi mu'amala ba. Ka san mata su ma lokacin da munafunci, inda wani lokacin wanda zai je musu gulma za su ba shi fuska su jin da za mu su suna son a tattauna gulma. Ya kira ta a waya, wai tana da hankali ta ɗauki ajiyar kuɗi ta bani, kuma bai taɓa jina da rigima an kai ni na ci kuɗin wani kowane ne ba. Shi shaida ne. Asali ma ni ne yake zuwa ya je janyo rigima. Wani lokacin sai ya je ya kwana abun 'yan sanda ma, sannan zan neme shi in rasa, sannan ya ba da namba a kira ni je in karɓo shi. To duk da haka aka zo aka yi wannan tsiyan, aka zo aka suye shi. Na ce to dan adam ajizi ne, na ce wani gani gawa na gawa na, duk da kuke hira da su abokaina ne, abokan kai. Na ce yau a yi magana al'amarin nan ya zo ƙarshe, abin nan ya zo ƙarshe. Na ce dan adam ajizi ne, idan akwai wani abu na taɓa yi maka wanda ajizanci ne ka rike na a ranka baka ji daɗi ba, ka gaya min a yafi juna. Ya ce wallahi shi ban taɓa yi masa wani abu da bai ji daɗi a rayuwarsa. Ya ce to amma ni me na yi maka? Na ce ga wane da wane ga wane. Na ce idan kun ɓoye a nan ba za ku ɓoye a gaban Allah ba. Akwai ranar da na taɓa zama na faɗa aibin wani ko na aibata shi ko sau ɗaya. Idan na taɓa yi ko a hira ko a wasa, ku gaya min, zan ba shi haƙuri in ɗauki laifi na, yana da dalili. Mun suka ce wallahi baka taɓa ba. Na ce to ni ba, suka ce ai maganganun akan idansa, maganganun da yake faɗa hakan ga wai har da cewa wai wasu ma ba za su faɗi ba maganganun. Kuma na fi shi asali, na fi shi mutunci, na fi shi dangi. Babu inda ba zan je in faɗa in ce ni dan wane ne jikan wane ba. Idan za ka faɗa abin faɗa sai dai ni a kaina ka ce ina da abin faɗa, amma ba da iyayena ba. To haka aka zo aka wannan abun na tarkata, na bar garin ma ko sallama ban mabba. Muna yin wannan sati ɗebe ba na ban ƙasar. Amma wallahi alaji dan masifa, ba na ƙasar ma binkice yake yi wai ina na tafi, a can ɗin a wani hali nake, saboda tsabar ƙiyayya. Sannan kuma still na tafi ƙasar da ba ƙasa ta ba ma, na ji duk bahaushen da na je na ɗauke shi na sa shi a cikin inuwa, alaji sai ya cuce ni, sai ya cuca. Tunda ni duk inda Allah na je, Allah yana bani taimakonsa, ina samun gata da rufin asiri. Duk inda ƙasar da na je a fito wannan da ne a shekara 2, duk inda na je wallahi ɗan gari ma ba zai ga yin gata ba. Sanin kanka ne, ka san ƙasashen da Faransa suka raina suna da tsadar haya. In mutum yana da wani ɗan ƙaramin jarinsa, haya ma ta ishe shi, in neman nema haya ta ishe ka. To duk inda na je ina cikin taimakon Allah. Gida ake bani, ba dangi iya ba na baba, a tallafe ni, a taimake ni, wasu ma su zo inuwa ta su ci. Amma alaji duk lokacin da na tsinci wani bahaushe
ya fito daga Najeriya yana gari bai san ina zai je ba, na kawo shi inuwar nan ya ci ya sha kafin a neman masa abin da zai yi. Amma wallahi alaji yana samun guri sai sharri. Wasu ne fa na tsince su, wani dan Kaduna wani dan ina ne, aka ce mun yan Najeriya ne kuka zo yi. Ai wallahi kawai fitowa suka yi gari yayi Najeriya ta rikici, kawai ku fito ku sani da wallahi ban san ina na su je. Na ba su wajen kwana, na dinga ciyar da su kafin su san gari a neman musu abin yi. Amma alaji sai muka yi hira da wani daga cikinsu, na ce ai yana wai ta tunanin gida. Na ce za ka daina, na ce ni nan daga gani idan abokai ne baka kai ni ba, duk na yaki ce su na taho. Na ce idan birni ne baka kai ni ba, na ce dab da zan taho in bar kasar na siyi mota ma na je na ajiye ta na jingine. Cikin azumin ma da zan bar kasar na je na siyo mashin na yawon siyo kankara, shi ma ina nan na ajiye shi na fito saboda in samu relief a rayuwa ta huta. Wai kawai da wannan magana na faɗa, kuma wai na ba wanda sai suke magana wai anya ba ta asa ne a Najeriya wai na gudu ba. Ni ba su ganni da mummunar shiga ba, sigarin nan ta waye ba su taba gani na da ita, ba su ganni da askin manja ba, kananan gajeren wando wannan ba su taba gani na da shi, amma suke wannan magana kuma taimakon su ne. To sai na ga wannan wani irin bala'i ne, ka kubce daga bakin hannun wasu Hausawan na gindinka, suna neman sai sun ga rayuwarka. To kuma ka baro kasar da ba taka ba, duk wanda kai wa alheri sai ya yi ma sharri, kuma ni duk Hausawa ne suka yi min yan uwana. To wannan dalilin ne yasa raina ya fusata na faci, na zo na ce na yi bakin cikin kasancewa ta Bahaushe wallahi. Duk da dama ni tuntuni mahaifina ya gaya min ya fuskanci mai alheri ne, ya ce to fa ka sani duk mai alheri a rayuwarsa sharri ake masa. Sai dai kuma godiyar da ran yi wa Allah, har yanzu duk wanda ya min wani abu ko wani aboki ko wani wane ne, har yanzu ba a ga gazawa ta ba, babu abin da aka fi ni. Alhamdulillah, in dai bukata ce ta duniya, daidai ni duk wani abu da bawa yake nema a rayuwar duniya, babu wanda ban ba, kuma babu wanda ba zan iya ba. Haka me zan yi wa Allah, sannan ya banni da uwata da ubana, kuma muna gane wa juna da ni da su. Suna cewa sun haifi da, kuma ina nan lafiya, sannan duk inda na fita ina cikin kulawar Ubangiji, kuma ba abin da ya gagara. Yan motar nan ta ƙarya za ka siya ka sa, riga kowace iri ce in ka ga dama, har ta ƙaryan ma za ka iya yi, tun da me ƙaryan ne, kuɗinka ne ka ɗauka gaskiya. To kaga ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Amma wannan shine dalili a takaici abubuwan da suka faru. Kira da zan yi ga 'yan uwana Hausawa masu fitowa daga Najeriya, da Allah su kyautata mu'amalolinsu da me ake cewa wannan, ma'ana dai mutuncin yarenka, al'adarka, saboda abin da zai kona ma rai akwai inda za ka zo ka haɗu da su, wani ya ce ma Bahaushe ne shi musulmi, sai abin ya baka mamaki. Mutum ya baro uwa da uba ya taho nema, amma babu shigar mutunci, ba tsoron Allah, askin banza, wani ma kiso zai ya dinga yawo da gajeren wando, sannan suna ja mana zagi. Duk Bahaushen da aka yi mu'amala da shi sai an zage shi. Wata kasar in ka zuwa dinga cewa Bahaushe ne kai, na cuci ne kai, dan Najeriya, saboda wasu sun zo sun bata al'amarin. Amma dai mu muna nan muna rayuwar mu da yake gwargwado, muna kare haƙƙin Allah. Duk wanda rayuwa ta haɗa mu da shi, shaura ko mu bar wa Allah, kawai shine wannan. Amma dai abubuwa wani wajen in kalle ka dan Najeriya, a dinga jin fargaban mu'amala da kai. Amma dai mu haka baya sa muna ɓoye asalin mu, inda muka je muna faɗa mu 'yan Najeriya ne, kuma mun sha Allah ko bayan ba ma waje
za a faɗa a ce insha Allah mun yi rayuwa da wani ɗan Najeriya mai mutunci mai amana zai je gwargwado, don ba za ka bar uwa da uba ka taho nema kuma ka zo ka lalata neman ka da haram ba, kai ba ka san baka yi kanka adalci ba. Ni a gani na dalilin da ya sa Hausawa suka zama haka bai wuce irin jagoranci da shugabanci da muka samu ba. Su wa shugabannin haɗamammu sun lalace, sun wadata amma da kuɗi amma sun kasa wadata, ka gani? To kaga kenan kawai sai dai ce innalillahi wa inna ilaihirraju. Ma sun gurɓata mu da son zuciya, sai na yi kuɗi da wuri, wannan kuma ba haka rayuwa take. Muddin kana neman arzikin ka ce ba za ka sa Allah a ciki ba, to kai da arzikin wallahi sai dai ka ga aiki da Allah. Duk wanda zai fito ɗan Najeriya ya kokari ya zama mutumin arziki, ya nemo wa ƙasarsa mutunci da yaransa da kuma addininsa, tunda wannan ba a ɗabi'a ce ta kyau. Dan gaskiya wasu idan ka gansu wallahi kamar kai musu kuka. Wallahi ka ga mutum ko ɗan arna wanda aka haifa a inda ba a taɓa kiran sallah ba, wallahi ba zai yi rayuwar da wani bahaushen yake yi. To wanda yawanci za ga wanda dama suka fiye fitowa da wanda bai san ciwon kansu ba ne, masu hankalin ba su da yawa. To na gode sosai, da na gode. Ta ni abin ne yawan mamaki, daga kun tura min text aka ce wai gidan TV za su yi hira da ni, ce to hira me nai? To kuma da nazar ko kai contacting dina sai na ji wai akan wannan, na ce to a abu ne mai kyau, dama ina so na yi ba wa shauran Hausawa haƙuri, in gaya musu dalilin da ya sa na faɗi wannan magana amma na janye. Fushi ne ya sa na zo ne kwandemin ɗin Malam Bahaushe, kuma zan yi amfani da wannan dama in gode wa wani aboki na a Najeriya, Baba Surumbu, mutumin kirki wallahi shi ne ya min hikima da ya ga postin din a TikTok, ya yi min magana a TikTok ya ce in masa magana a WhatsApp, yanzu ba shi gaban mana, ne mishi magana ya yi min wata hikima wacce na ji daɗinta. Sai da muka kwana biyu ma muna gaisawa da shi, muna wata hira daban, ya bari na huce sannan ya yi min magana ya ce dama akan wannan postin din da na yi ne. Kuma wallahi wannan abin da ya min ne matuƙar jin daɗinsa, kuma ya ƙara min ilimi a rayuwa. Na yi mamaki wallahi, dama da farko da ya min maganar sai na ɗauka dama akan maganar ne, tunda kan maganar ya yi tagin, ya yi min magana ya ce in masa magana a wasa. Sai kuma na ga mun kwana uku muna wata hirar daban, sai da ya bari na wusan ne ke ce min dama zai min magana akan wannan, bai kamata ne kwandemin din Malam Bahaushe ba, yare na ne ban san canja ba saboda ɓacin rai waye da shauransu. To wallahi na ji daɗi sosai, na ji daɗi, wallahi na ji daɗi. Allah ya kula da zuri'arsa, ya kula da bayansa, ya kyautata arzikinsa, ya kula da rayuwarsa. Allah ya bar zumunci kuma. To na gode sosai, na gode. Ba ka musu na yi. Duk wanda ya sani yana ganin wannan hirar ya san inda ta dusa, ya sani wallahi, ko mace ce ko mata ne da aka yi mu'amalar sana'ar ɗinki da su, in dai sun sani suna ganin hirar nan za su sami dawa aiki. To wanda ya ce Allah ya shirya shi, in zai shiryu Allah ya ganar da shi, amma dai ni wallahi al'azima na daina abuta. Na daina abuta, kuma shawara ga samari, duk wani mai tarin abokai na rantsi da zatin Allah ka fita sabgarsu, ka fita sabgarsu, ka yi abin da ya kamata a rayuwa, shi ne ya dace da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode sosai. All the best.